Madame, je comprends. I'll end it here for you, the journalist. Simply, can give a chance for the journalist. Just so nice, just so nice, just so nice. The Government House, you formally received them. So the permission, Your Excellency, may I invite the Commissioner of Police and for the said police command in order to present this. Your Excellency, I expect you to introduce, and of course, as part of your effort to ensure that your senior government officials, ladies and gentlemen, members of the press, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Do Allah mana rugun asawara da do Allah. Barka da Allah. Allah kun buda ne ga. Ku bari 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 su dauka. Da Allah dan kun buda Abdul. Dan ti da Allah sai ya bada wuri. Abdul. Your Excellency. A wannan jaha. Dole sai mun dau matakai waɗanda ba mu san mu dauka domin ganin cewa mun taimaki al'umma ta kasuwa fadin jihar Zamfara cikin gusau wanda za ta ci duk wata kasuwa mai cin sati sati daga yau ba ta koma ci sannan kuma mun kace kai abin an ka kama wanda bai ji ba aka kama shi za mu yi mashi hukunci na yadda muka hukunta dan ta'adda san jami'an tsaro za su tabbatar da wannan doka duk gidan man da an ka kama yana sai da mai a wasu gar mulki za a yi kwamitota da za su tabbatar da an tabbatar da wannan doka sannan babu sai da mai ga jarka ko da nan cikin gusau duk gidan man da dole wannan abita za mu yi task force tare da jami'an tsaro duk mai gidan man da ya Ya kamar ba?